Yawa to kai yanzu ka duba wannan mashin yayi ne ko kuwa? Lalle mashin kan yayi. Ya maka? Mashin yayi daidai wallahi. Ka san amana ce. Wannan haka ne, na ga mashin gaskiya yayi kyau mashin. Yayi. Kai wannan mashin yayi ki. Yanzu mashin yayi? Mashin yayi. Allah kuwa da muku da. 350. To bari mu buga shi mu shigo. Ga wannan shi ne. Gaskiya mashin din nan akwai inji. Akwai injin mashin. Mashin lafiya da yake in za ku ma za ka ɗana ka ɗana ka daka ba matsala bane ban da shakka ba na shakka ta wannan mashin. Ai shi da zai hau shi zai ɗana shi. Ko ba haka ba daga nan abin da ya ji ya gaya man ni ma sai in hau in ɗana. Ka gani daga nan sai mu ga ya dace a yi. To yanzu kai za ka hau ko kuwa? A'a, kai dai ka hau mashin din nan. Kai ka hini sanin mashin. To shi kenan bari in hau yanzu. Hau ka ɗana shi. Lalle na ɗano ma. Sai dai a ɗan kwai gyaran waje da za ka yi. Saboda totur ɗin nan ta ji ya ɗan ba da matsala. Ko sai kuma za a mai kwamfilin can da suka roƙe. Haka. A gane. Yanzu kai mashin mun sayi 100,000. An haka. To menene gaskiyar mashin ɗin nan? Gaskiya zan iya cire muku 20. 20,000. Mun saya 100. Albarka. Ku sai mashin. In dai kuna ku sai mashin. Za ku ji daɗin shi. In dai ya muku ku ba 300 kawai. Ba na so mu tsaya wata. Yanzu kai ka ji abin da yake. Akwai kuɗin ƙasa. To ai ni yanzu sai na je na samu matan nan na tambo ta. What? Wai kai da matan kuɗin ba su yi rari ba. To dama ba na gaya maka ba sai na je na samu matai. Amma wannan ai renin wayo ne. To ya magana renin wayo. Ɗano mashin, ɗana mashin ka ce ba kuɗi hannunka. To kai ba na gaya maka ba. Ko biya su kuɗin mun. To ranta mu yanzu ka ba su. Ba ni da kuɗi. Ka biya su kuɗin mun. In ko ba haka ba in baka. Ko za a kama na anan dole za a kama mutane. A wannan wulakanci. Saboda mi tare da kai muka zo gunnan. A wannan wulakanci. Ba magana wulakanci. Saboda haka ka ba su kuɗin mun. Yanzu da Allah kai ka ɗana wajen ɗin nan. Ni na ɗana. Ni na ɗana. Kai ka ɗana. To kaga ko in zan biya kuɗin mashin, kuɗin man mashin, sai dai mu biya ta. To ai kai ka ɗauko ni. Ku da haka ku shirya can ba. To kana dai? Ka gane ka yi hakuri. Wannan faɗin ba naka ba ne. Ni da aka yi ma wulakanci ni ya kamata in zo. Domin Allah ni ka mun wulakanci. Ba magana wulakanci ba ne. Tsakani da Allah ka mun wulakanci. Duk abin da ka in dai ka zo na wurin ka tozarta ka gaya mu. Ba magana to zan. Ai ka gaya mu ya kake so a yi. Yanzu ka ya kuri dama na ce kuɗin man ne ko kuwa. Dama na ce maka in muka je muka yi shawara da matan din nan. Ba za a kawo kuɗi. Dama matan nan mai kuɗi. Ya ba ku shawara ba za ka ina ruwana da kuɗin ta. Ba ruwana da kuɗin ta. Ya kake wani irin wannan magana. Ba su kuɗin man nawa zan ranta ba. Ai dai kana da kwandon magani.